jerin fitattun jarumai wanda aka fi biya albashi mafi tsoka a cikin shiri mai dogon zango kwana 90. Amma kafin nan, ga wanda bai yi mana subscribe ba, ya danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun dora. Na ɗaya akwai Sani Ma'azu wanda aka fi sani da Bawa Mai Kada a cikin shiri mai dogon zango kwana 90. Wannan fitaccen jarumi ne kuma mai shirya fina-finai, yana ɗaya daga cikin manyan jarumai masu gudanar da harkar fim a arewaci da kuma kudancin Najeriya. Wannan jarumi ɗan asalin garin Jos ne wanda ya kwashe kimanin shekaru 20 a harkar fim. Wannan jarumi yana ɗaya daga cikin manyan jarumai na cikin shirin kwana 90 wanda aka fi biya albashi mafi tsoka. Na biyu akwai Aliyu Hussaini wanda aka fi sani da Sahabi Madugu a cikin shiri mai dogon zango kwana 90. Wannan jarumi yana ɗaya daga cikin manyan jarumai da suka ƙara sanya tashar Arewa 24 da kuma shiri mai dogon zango kwana 90 ya samu karɓuwa a wajen jama'a, ganin yadda yake tsaye da gaskiya akan aikinsa. Wannan jarumi shine na biyu a cikin jerin manyan jarumai da aka fi biya albashi mai tsoka a cikin shiri mai dogon zango kwana 90. Ta uku akwai Rahma Miftahu wacce aka fi sani da Rahma MK ko kuma Fulani a cikin shiri mai dogon zango kwana 90. Wannan jaruma ta kwashe kimanin shekaru 7 a cikin masana'antar Kannywood. Ta yi fice ne a cikin shirin kwana 90 wanda ya taimaka mata kasancewar yanzu tana ɗaya daga cikin manyan jarumai da ake nema a masana'antar Kannywood. Wannan jaruma ita ce ta uku a cikin manyan jarumai da aka fi biya albashi mafi tsoka a cikin shiri mai dogon zango na kwana 90. Na hudu akwai Sahir Abdul wanda aka fi sani da Malam Ali a cikin shiri mai dogon zango kwana 90. Wannan jarumi duk da kasancewa bai daɗe a cikin masana'antar Kannywood ba, amma ya yi fice ne a cikin shirin kwana 90 wanda a yanzu haka yana ɗaya daga cikin manyan jarumai da ake nema a masana'antar Kannywood. Wannan jarumi yana ɗaya daga cikin manyan jarumai da aka fi biya albashi mafi tsoka a cikin shirin kwana 90. Ta biyar akwai Maryuda Yusuf wacce aka fi sani da Salma kwana 90. Wannan jaruma 'yar asalin garin Kano ce wacce ta fi fitowa a bidiyon waƙoƙi. Ta yi fice ne a cikin shirin kwana 90 inda har ake mata laƙabi da Salma kwana 90. Ita ma wannan jaruma tana cikin jerin manyan jarumai da aka fi biya albashi mafi tsoka na cikin shirin kwana 90. Ga wanda bai yi mana subscribe ba, idan na subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora.